Tabbas bidiyon tsirecin da ke yawo kafafen sada zumunta na Safara'u ta cikin shirin kwana 90. Bayan binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ita ce a cikin wannan bidiyon. Da farko dai muna jajanta wa tashar Arewa 24 su yi kokari kada su dakatar da ita a cikin shirin kwana 90. Abin da muka fara ganowa na farko shine kayan da ke jikinta, rigar da wandon irin na Najeriya. Idan kun duba kun gani wandon da yake jikinta a lokacin da take ɗaukan bidiyon tsirecin nata akwai wandon Najeriya, sannan rigar da ke cikinta a cikin wannan shigar da ta nuna shigar Najeriya. Wannan rigar ita ce ta farko wadda ta fara cirewa, sannan ta fara ɗaukan wannan bidiyon cikin nata. Idan magoya baya sun kalli wannan bidiyon za su tabbatar da cewa Safara'u ta cikin shirin kwana 90 babu inda bata nuna ba a cikin jikinta. Kamar da yadda ku sani cewa bidiyon tsirecin mutane da dama sun fito a cikin masana'antar Kannywood, Maryam Iyana da kuma Maryam Boot, wanda Maryam Boot idan kun lura cewa za ku ga bata sani ba ake dauka, da na Maryam Iyana ita bata sani ba yayin da ake dauka. Amma sai dai wannan na Safara'u ya ba mu mamaki saboda ita da kanta ta dauki bidiyon nata ba wani ya dauke ta ba. Sannan kuma babu inda bata nuna ba a jikinta, to Allah ya dai kyauta. Kada ku manta ku dana subscribing a cikin wannan tashar ta Duniyar Kannywood domin samun labaran abin da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai ka ce za